malam dan Allah ka taimaka mu. Allah ku taimaka mu. Kuma mutuwa nan. Allah ku taimaka mu. Ai wallahi lalata shi. In ya samu maɗi a jikin shi maɗi ba. Taimaka mu. Malam. Zo mu tafi bana. Zo mu tafi. Malam. Ya fi mutu ba ka gani? Ba numfashi ya mutu. Subhanallah, me yake faruwa? La ilaha illallah. Sannu. Taimaka min abinci, yunwa nake ji. Yunwa? Baka ci abinci bane ka taho gona? Rabona cin abinci. Yau kwana 5. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baka sana'a ne? Na yi bara, ban samu ba. Kuma idan na je wurin mutane, kwarata suke yi. Yanzu ma kwana gona samu. Zan yi a gonan nan amma na kasa, na fadi. Ga matsalar shugabanninmu. Muna da manya-manyan shugabanni a arewa da manya-manyan 'yan kasuwa amma duk ba sa kula da abin da yake damun talakawan Najeriya. Wai me kuke so mu yi ne nan? Me kuke so mu yi? Haba manyan ƙasar nan ya kamata hankalinku ya dawo kan talaka. Talaka fa shine ku sani akwai ranar biyan bukata. Za ku neme mu. Mu ne ku ne mu. Idan kun tsaya ku kula mana da yadda muka ba ku amanar kanmu, za ku samu duk abin da kuke so. Mu da yanzu abin da muke so a ƙasa shine talaka ya amfana, ya san ana mulki, ya za a ce muna da shugabanni, muna da wanda suke manya-manyan 'yan kasuwa, amma wai a ce talaka ya rasa abin da zai ci har na kwana 5, kuma idan ya shiga cikin jama'a a kore shi, idan kuma ya je nema a hana shi neman, idan kuma ya samu aikin da zai yunwa ta hana shi aiki. Shugabanni ba kwa yi mana adalci, kada fa ku manta har ta halittar da ido baya iya ganinta, inda har tana da numfashi to fa ku sani tana ƙarƙashin mulkinku kuma ku kuke mulkarta, kuma in dai bata ji daɗi ba sai Allah ya tambaye ku.